kaucewa irin wannan tsarin shi ke nuna cewa har yanzu da sauran mu a ce kasan doron mutanen Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Amin. Duk inda muka saba irin wannan haɗuwa Allah ya sake haɗa mu, Allah ya sanya mu haɗu haɗuwar da mun fi jiya san juna, mun fi jiya kyautata wa juna, mun fi jiya sha'awar haɗuwa da juna. Sannan kuma Allah ya yarda mana abin da yake tsakankanin mu, yadda wannan kalma ta haɗa mu ban ba ganin komai ban ba ganin kowa sai Allah. Allah ya yi sabon manzo Allah suka rayu. Kana nan kana kare suna ƴaƴan sarakuna suna kare Bilalu, Suhaibu, Ammaru suna yakin iyayensu saboda wantaka ta addini. Iyayensu suke zuwa su yaƙa da ƴan uwansu da ƴan uwan iyayensu don su kare ƴan uwansu na addini. Saboda haka girmama juna nan da suka yi da mutunta juna babu abin da bai kawo musu ba a rayuwar duniya, ba kuma abin da babu irin yaban da Allah bai musu ba. Allah ya ce kai ya yarda da su ma sun yarda da shi. To irin wannan hanya ya kamata mu bi, saboda harkar tafiya cikin Allah sai da haƙuri, kuma sai an yi ta yadda Allah yake so, kuma sai an tsarkake zuciya ta tas. Babu wanda yake cin riba a fadar Allah illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya kiyaye imani, Allah ya yalwata mana a zuciyoyinmu, Allah ya yalwata mana hannayenmu, Allah kuma ya cire mana wato abin da ya cire musu cikin zukatansu wanda yake na raban shaidani, kar ya raba mu da bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah saka muku da alkhairi, wanda suka yi sababin taruwa a wannan guri Allah biya musu dukkan muradunsu na duniya da na lahira. Allah ɗaukaka musu garinsu, Allah kare musu abin da suke jin tsoro, Allah tabbatar musu da abin da suke so na alkhairi, Allah shirya musu da zurriyarsu, Allah kuma ya ɗaukaka su a duniya kamar yadda suka ɗaukaka kalmarsu a wannan gari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله.